Sarauniya TV, tashar al'umma. Kalamai suna dariya, kyau da kwalliya, ido sun ka fayyace na gigin biyu. Soyayyar wani da kai, babu yaudara kananan a zuciya. Na fiye son kama da ni, kai nake jira da kai zan yi rayuwa ta a duniya. Gani ina farin ciki na yi nasara mai suna ta mai dariya, ba sauran bakin ciki in kuma akwai toyokin yi maganiya, komai sani zanayi kanki zanayi ko da ba idon ganiya, alkawarin mu ne da ke mota karawa mai kyau ga fari jini, biyan banda mutuwa babu mai rawa aure na da ni da ke kawo a duniya. Albishirin da za ka yi min, ni kawai ka zo iyaye su san da kai. Ni ɗin ka gama da ni, ɗan kwana fi so zama na da ni da kai. Banda abin da za ka yi min, ni ko zan yi ma ko da za na kasu da kai. Soyayya gaman jini, ni ko taka ce ban iya haƙura da kai. Ko za ka yi shekara 100, in kana da rai ina nan ina jira zan yi juriya. Soyayya ruwan zuma, zuciya ka so baki ne ya ambata. Na fiye son kama da ni, kai nake jira da kai zan yi rayuwa ta a duniya. Ya ke na saka sahun gaba, duk iya wuya ba zan yi da ke ba. Bore na ki zance ka, za ki ga zakata a yau ko a nan gaba. Duba dare da safiya ba su faɗuwa ba zan ambato ke ba. Ke na tsayar a zuciya abinda wa ki so ba zan so mu yi shi ba. Ke tafe tilar ganiya sai da ke nake in ba ke kuna majiya bani duniya. Kalaman ka in na ji faranta rai suke in na ji banda natsuwa. Kai ke kwantar da
Sarauniya TV, tashar al'umma.